Oga, ai muna cikin yin aikin ne muka ga ya faɗi. Yau ku ajiye mu shi a nan. Ba mu da na san abin da yake zama. Dan buɗe baki, buɗe baki da mun kaza. Yanzu da a cikin hayyacinsa. Yanzu da a cikin hayyacinsa. Me gida, wai me ka bashi ne na ga ya tashi da karfin sa a ciki. Kun gan shi nan, sirin kenan, LNZ. LNZ. Sirin LNZ. Shi na bashi shi yasa ya miƙe. Shi ne wannan LNZ din da na ji ana faɗa a gidan rediyo? Shi ne dai LNZ, ba su da wani in ba shi ba. LNZ.